ganin yadda mutum zai saita bot nashi ya fara aiki da renta. Kun gane? So da farko idan mutum ya shigo ya danna start zai kawo shi wannan dashboard ɗin. So abin da za ku yi, za ku ga option nan kala-kala, akwai mini app, akwai web3 app, akwai ambassador, akwai news, akwai airdrop, akwai go token, about us, refer a friend and cooperation. So kai abin da za ka yi idan ka zo sai ka danna wajen wannan ɗin nan, na ka sa ambassador ɗin nan. So ga yadda tsarin point ɗin nasu ranta ɗin da za su bayar yadda suka ce. Senior influencer za su ba shi guda 50, sai kuma mini level guda 100, ga su nan dai. So abin da za ka yi kai idan ka zo kana so ka zama ambassador sai ka danna wajen wannan become ambassador, shine farkon abin da aka taɓa. Kun gane? Idan ka danna become ambassador ɗin nan sai ka je cikin Twitter naka. Alal misali nan ne Twitter ka, sai ka danna sha. Kun gane? Sai kai copy na Twitter link naka, sai kai pasting. Kun gane? Sai kai haka, sai ka tura. Kun gane? Sai ka tura shi kenan. So bacin haka zai iya ɗaukar awa 4 ko awa 2, ko zai iya ɗaukar awa 6 ko awa 4 ko awa 10, ya danganta dai. Sa'in za su yi maka approve na ka zama ambassador. Wannan kana shigowa nan za ka ga sun yi maka approve. So bacin nan sai mu danna wajen yanka ukun nan, start again. So abin da za ka yi sai ka danna wajen airdrop ɗin nan again. So airdrop ɗin nan sai ka danna, ga wasu option nan guda 4. So sai ka danna wajen active task. So idan kai sabo ne a ranta wannan bot ɗin baka taɓa amfani da shi ba, so ga task nan wanda suka ce su ne active, wanda suke available, wanda duk wanda kai wani abu a nan akwai point, akwai renta network, akwai renta ɗin da za su baka. Wannan idan kai creating post a Twitter guda ɗaya, gashi nan sun ce za su baka guda 100. Wannan kuma tax ɗin suna ɗauke shi ne, idan kai wani za su ɗauke wani. Kun gane? So ba wai randomly ana yin za ka je kai ta yin post ba. Kun gane? So gashi nan available abubuwa da yawa. Wannan akwai create media post, wannan shine Twitter post za su baka guda 100. Akwai Telegram story, akwai comment on X, ga su nan da dama dukka wannan abubuwa. To misali za mu fara da create post media post. So alal misali ni daman alal misali sun yi maka approve, ka zama ambassador nasu, ka je ka yi post a Twitter naka. So alal misali kamar ni, alal misali sai ka je cikin Twitter naka. So bacin nan sai ka kuma danna nan menu, wannan abubuwan yanka ukun nan sai ka kuma danna, zai kuma danna master, sai ka kuma danna wajen airdrop ɗin nan dai again. So abin da za ka yi sai ka zo wajen nan completion report, gashi nan completion report, sai ka danna. Kun gane? So kamar yadda na ce wannan active da wannan tax ɗin naka wanda suke available, kun ga su ne a nan. So za ka yi submitting irin aikin da kai. So nan za ka taɓa kamar na nuna muku. Alal misali kamar nan create media post, sai ka taɓa. Kun gane? Sai ka je cikin Twitter naka. Alal misali ni na yi musu aiki, na yi musu post. So gashi alal misali sai kai copy na link na haka. Kun gane? Sai kai copy na aikin da kai, sai ka koma cikin board ɗin. Kun gane? Kun ga me na taɓa wannan create media post. Kun gane? Sai kai paste ɗin ka tura wannan aikin da kai. Shi ma zai iya ɗaukar awa 1 ko zai iya ɗaukar awa 5 ko awa 6 ko awa 4, ya danganta dai kafin su yi maka approve. Su ne maka approve za ka ga shi kenan. Su ne maka approve shi kenan. So ga kuma Telegram story, shi ma za ka je cikin Telegram ɗinka. Misali wannan post kai musu, sai ka danna wajen tura wannan, sai ka copy link na wannan aiki da kai musu. Shi ma sai ka pasting na wannan Telegram story, sai ka tura shi ma. Shi ma idan za iya ɗauka awa 5 ko awa 4 kafin su yi confirmation. So shi kenan. So haka shi ma comment on X. Za mu je X, alal misali za mu je X, sai ka je wajen search bar naka. Ni dai da na yi ranta network. So alal misali in ka duba za ka zo kamar wannan post ɗin da suka yi, za ka iya yin comment. In kai comment alal misali ka yi comment kamar shi ma sai ka taɓa copy link. Kun gane? Sai ka koma cikin bot naka, shi ma sai ka tura. Kun gane? So duk post ɗin da ka yi comment, duk post ɗin da suka yi in kai comment a ƙasa, shi haka za ka yi kai ma. Ka je ka ɗauko wannan kai copy na link wannan comment da kai musu, sai ka tura. So kun gani dai ina yi muku a tsarin nan ne kowa zai gane.
sannan sai kuma sai kuma create video review, shi ma idan ka yi wani bidiyo wanda yake bayani akan wani abu nasu, shi ma za ka yi copy na link ɗin bidiyo da kai, kun gane? So ya danganta a Twitter ka ɗora ko kuma a YouTube na story, kun gane? Sai kuma invite to link, to renter link, shi ma idan ka yi inviting wani, shi ma za ka zo ka ɗauko wannan ɗin da kai shi ma ka tura, kun gane? Sai Telegram comment, shi ma akwai, idan kuka ga duba akwai Telegram wannan nasu, Telegram nasu wannan shi ma idan kai magana za ka iya zuwa ka sa wannan abun da kai. Alal misali kamar sai ka kuma danna wajen start bot ɗin nan, ga wani guri sai ku danna wajen news ɗin nan, sai ku danna wannan join Telegram, kun gane? Sai ku danna nan gurin, kun gane? So idan ka zo kai magana a nan, duk da dai ban kai joining kai magana ni ka sai an yi restrict ɗina, kun gane? So akwai wani verify da ake, idan kai magana a nan alal misali sai ka alal misali kai wannan magana sai kai copy, sai ka koma cikin wannan naka, cikin wannan naka bot naka, sai ka koma wajen da na sai airdrop again, sai ka danna completion report, sai ka danna wajen comment, Telegram comment, sai ka danna wannan, ka danna wajen completion report. So duk gashi nan abubuwan da suke yi. So bacin ka yi haka kana so ka gane point ɗinka ya fara taruwa, sai ka kuma danna wajen start bot ɗin nan, kun gane? So idan ka danna wajen start bot ɗin nan, idan suka yi wani aiki, kai wani aiki ya approve, idan za ku ga kamar nan welcome to renter bot, idan za ku ga wani ɗan aljanna one, za ku ga your balance, za ku ga ya canza, kun gane? So duk lokacin da suka yi muku wani aiki, kana so ka gane sun baka ne ko ba su baka ba, in dai sun baka, point ɗin nan za ka ga zero ɗin nan yana ƙaruwa da guda 100 zuwa 200 zuwa 300 har 1000, ya danganta ne. So za ka danna kawai wajen start bot ɗin nan, so kawai zai nuno ma wajen dashboard ɗin nan naka, maimakon zero za ka ga yana ƙaruwa. Sannan kuma sai wajen saita wannan, za ka sa wallet naka, wannan shi ma za ka ga a gaban point ɗin nan za ka ga da wannan ɗinka, wallet address ɗinka. So ga wajen da aka danna setting, kun gane? So ga wajen da aka danna add wallet address, so a nan za ka sa wallet address naka, wannan na MetaMask ko kuma dai wani, kar ku saka na Maze ko kuma na wannan Bitmart, kun gane? Wanda za ka iya siyar da coins ɗin in sun baka, wannan sai ƙarshen wata za su raba wa kowa. So akwai kuma gurin sai kuma danna wajen start bot ɗin nan again, wannan ga wani gurin mini app, so wajen mini app ɗin nan shi ma akwai gurin da zai kai ku, wannan za ka iya, so kun gani suka ce connect your wallet ko kuma import wallet, so abinda in kai za ka yi connecting ne, duk dai connecting ɗin bai cika yi ba, sai import wallet, ma'ana akwai wata MetaMask da aka da kai sai ka ɗauka, akwai kuma create wallet, kun gane? So ya danganta. So in muka sa import, kun gani za ka sa passphrase naka, sai kuma wajen connect wallet gashi nan suka ce za ka iya connecting da dukkanin, so gashi nan. Sai kuma wajen create wallet, za ka iya creating wallet ɗin, sai ka ɗauki wannan, sai ka riƙe wannan passphrase ɗin daga baya, sai ka je ka sa shi ka connecting da friend ga gurin, za ka taɓa wajen referral ɗin nan, your referral link, kun gane? Sai ka danna referral ɗin, sai ka danna, sai kai copy na referral naka, ka je ka tura wanda za ka tura. So kusan dai wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sannan kuma in mutum yana da tambaya insha Allah to zai iya min tambaya. Na Sannan gode. kar ku manta ku subscribe sannan ku tura 'yan uwa.